cewa in dai shi lalle shi ita ta haife Seydu an kawo kanshi a bar kan malam mai karo kun ba ka da jamga man a lokacin shi baban mun ga yaji suru brabe mi karo mun ya da ya la ba mai karo da ba an bayan shi a lokacin ba su da yawa kabin pul so mai ti cikin su ba wanda ya mutu amma ka tunan pul la tremen ga sa ka ta pul ti amma su suka fi yawa kuma cikin su suka mutu dinyana a bayan wannan kan zo she shi baban mun ga ya gudu kamamma yimma wazo kai yabban kamam yikuno bin sha'anyo shi da kanshi yayi ma kanshi wa'azi da cewa malam mai kuno abuni din chairman ke mun kirse shi yasa shi baban mun ga ya bar mun kirki to din da garin yana a bayan wannan nike mun kirsu mun da ya bar mun kirki karibiyan she ana nan ne ye to shon yin bashiri ye to shon yin banin da asu yin bashiri min na gure na lahi satin shi to mun chatin ya kaba wai magana da zai fadi daga bayan ga in dai karya ne shi kire zai kwanta cikin ramin kabarin shi kuma da darajan ka'aban da Alhaji Isa ya ce ya dafan ga in dai karya zai yi gare shi Allah ya kama ne Allah ya kama shi din lahin ba mai dabiya abinda zai bashi tsoro yawan regional minister garin ga to wuraji pambe kule ya ci sarkin kombe sarautan kombe ya rasu manda zan wata misafa bose shi ya kai shi shi baban mun ga ya kai wannan regional minister sarkin kombe na da Alhaji Haruna ya kai ma Alhaji Isa Moshi domin Moshi ma almajirin da yau shi Alhaji Isa Moshi ga da almajiri ne manzo wata mil so shi ya kai shi wajen shi ko sabo shi yana mai rubutu da shaka ta mane numura fa Moshi ba dole an kara yunyun ko kanna wanya kemma wani rana ministan ga zai zo wajen Alhaji Isa ga da kuwa in zai moshi Alhaji Isa Moshin Alhaji Moshin ga Moshin ba Alhaji Moshin oh shi Moshin ga in zai zo in ministan ga zai zo wajen shi yana zuwa da dare don ya boye ya zo kamino kiwo san su hannun yare she shi da shi suka shiga da boyi a fa Abdalla da Abdul mun yi maka wannan a fa Abdan bagun da fa Alhaji Abdalla wanda ya fito maka kwanakin ga diyan baban mu gunu mu fudu yana nan da gama regional minister su fudu ne gami ga regional minister wai yalma she yace mai to ni ko na kulshi mi wai da yana zaune kaptiya ne yawa fa kyan yampo shi aka ce wai babban malamin garin ga zai gaishe shi regional minister ne regional minister wai regional minister ne ya kalle to luka bukkena to shi aka shigo bani ba ta mutane uku wata yato wani ne yawa regional minister ma shi yake mai kai ne regional minister garin ga wani shi yake wai eh ka bar ni ka baka ta furin jimre shi ya tambaye shi to me yasa baka zuwa waje na kana sallah na kakken zamiu shi kana zuwa masallacin jami'u wai aka jinre she yace ma minista na wai bai da sallah wai a fa ku to ban nan ka yi mai she minista ga yake mai malam baka iya ka gane ban da sallah ko ci ho no yi sai mu she minista ga a she a fa jura yasa hannu shi ko ya da fi kasa ko ji ho ka nan ya da fi kasa yace ko ya ka fito wannan lore she ya fito aka sa shi cikin mota she ya kira mu minti she ya kira meeting saka-saka ɗan saka-saka ɗan yanshego ɗan kalfohi ne ɗan gombe ne ɗan sa'anargo ɗan cogo ɗan lamashego shi su duka suka taro wata yi wai yan wani gina mai sauna wai na abin yarin yau shi ya ce ma jama'an da ya taron ga wai ministan garin gannan wai shi don tarika ne na abin yara wai na abin yarin yau wai shi dan tarika ne so ta yi suma yawa wai shi ya sa a kore shi garin ga kamar zamanin buwa kamar na rabin nan
she aka so kamar ta mu ra'ayin na she yace musu kowa ya kawo ra'ayin shi mun bozo waje na kayan da rubin nan wanga ya kawo nashi aka ce bai yi mun bozo waje kayan da rubin nan wanga ya kawo nashi aka ce bai yi butiya wa ya fati zan kom kayan nopu shi aka ce a doki ruwan garin ruwa ba mu samu ruwa garin ga ci ba mu samu ruwan garin ga mu yi sa tawaye mu yi mai tawaye ka ta zal dabsel shi aka aje rana da ta fula idi jimle rana an yi sallan idi kurbin kwabre shi aka aka kashe abin ga raguna aka yi layya rana rigiya minsana da regional minister ko zan ban kwabin lullu wayo shi ya rata ya dabbobi ka ta yi rana tawaye shi aka fito da tawaye wawaye aka yi rawa Chant nous attaque. Akatiak attack and she. Mais ça m'a regional office. Aka babata kaya regional office. On coquon comme Abinga. La bobine de Yakashi. Yera taya. Chez Muka fite duka. Chiaka fite duka. Ou maman bon quarre. Nashi. Katabobin. Baman quarba. Chiaka kama de bobinga aka kashi duka. J'ai vu chaka. Aka kwashi kumi. Katutututu ka gobe wodno da ziki sa da arzikin shi duka aka kwashe no kodo onye tarika zo saboda yana tarika ne dubba kuma su su